ta toshe kenan katarin nan shi ne nake nema yau ma Mahmud abin dan mai daga aka ya kama ya ɗauko mai ya tattara ya likama sai yadda kai aka wani dole su duka ba Annabi muke ambato, Umar Rasul ta mu ce mata iyayen gida. Annabi muke ambato, Umar Rasul ta mu ce mata iyayen gida. Yau ma da sunan ka Allah zan baje yan maza, na tunawa mata na ce an zo gurin si maza. Ranar mu mai armashi ta kewayo maza, mu shigar dabara a cikin bana ba mu yin gargada. Annabi muke ambato, sina ga mai amincin Allah madaucin ƙasa. Baban Batulu saurin kudura mafi kurkusa, shatan biran buwayar Allah madaukin bisa. Katan bugar kuwar mata shugaba mai gida. Mata iyayen gida. An gama na bomin fito daga san muto yar uwa. Yau mun Rasul ranar mata kurmu garkuwa. Da so da ƙaunar abun sosai kita so ƙawa. Mu faɗa cikin sururi murna tana ƙaruwa. Annabi muke ambato, sabon salo da tsarin taro mafi armashi. Domin Rasuli ita ce ranar gushewar fushi. Mai tsautsayi take taka rawa akan karkashi. Duk wanda bai da annabi wahala yake ce mishi. Mata iyayen gida. Mun tare don godiyar Allah cikin wani salo. Dan sanya san abin san sa a ranmu mun walwalo. Taro muke na mata zallan su sun bulbulo. Ƙauna tana kira muryar da'ira al'alo. Annabi muke ambato, yawan Rasul ta mu ce mata iyayen gida. Yau da'irar salati mafakar mu ce mun gani. Babban gida mafi daraja nan muka yi sansani. Duk wacce ke zuwa sai ta daina zancen wani. Kansar shagaltuwa da tunanin abin san gani. Annabi muke ambato, mu hada mu irga mu tara mi hadiya kwarai. Adadin yawan salatin ladan safan sagarai. Batutiya bace soyayya muke yi sarai. Wallahi kan ma'aiki tuni min yi kyauta garai. Mata iyayen gida. An kagi rana kaza da kaza na Allah wadai. Sun kyale shugaba sun ki su bashi to kun ji dai. Allah ya ba mu ilhama kan hakan gashi dai. Juhudil mukilli ne wannan ma muke yi kadai. Annabi muke ambato, mata na gasken ku ce ranar mu ta kewayo. Mu haɗe a can ɗin kawai don babu sai na biyo. Ba jira bare saurare da sai na siyo. Annaba ake so ake nema ake kwaikwayo. Mata iyayen gida. Mu zamo abun kwatancen kowa a doron ƙasa. Tafiya ake ta ruhi zan samu nan kusa. Mu mayar da komai hijabi yanzu kwanzan fasa. In ka rasa sai shugaba har rabu ma ka rasa. Annabi muke ambato, yawan Rasul ta mu ce mata iyayen gida. Mata mu canja tsari na bukukuwa kun ji dai. Annaba ake baiwarin jaye a komai kadai. Mu mayar da maulidi ya zarce dinar biki ga shi dai. Kada mi asarar kuɗi a event hakan ya fi dai. Mata iya
koyi wanda zai tabbato. Mutuna wa masana abin da ya girma kalmar zato, ba a tsayar da mata in sun riga sun fito. Annabi muke ambato, sai dai a ba su saiti a taya sa aikin kwarai, a daɗa da addu'a ai da fa'i suna ji sarai. Mata kamar ruwa ne mai kyau mafi gargarai, sai dai a canja launi da kalar mu a jiki da rai. Mata iyayen gida, bari dai mu dan nishaɗanta sai ki taso ƙawa, ka shawara cikin soyayya ga ya har uwa. Sirrin farin ciki shi zan baki ba tsarguwa, wannan mujarrabi ne mai maganin ɗimuwa. Kin san karatun gurin malama Madina na ji, haka malama ta sallah ta ba mu shi a gaji. Fatima Manara ta bage a gaban mu matai gwaji, ga malama Aisha mata wallami rangaji. Annabi muke ambato, yawan rasul ta wuce mata iyayen gida. Kar ku yi garaje akwai sirrin yana nan kusa, a jaka ta sayyida Asma'u ina ji nasa, ko malama Hauwa Salisu ban gani sun rasa, wallahi sun sani dan tuni nesa ta zo kusa. Mata iyayen gida, ga maganin yan uwa in kin ji wata damuwa daga gummiji ko gawa, ko wata daban sabuwa da yabo ake rabuwa, tuna shugaban yan uwa gatan mu kuma garkuwa, dau tasbaha kokuwa kimar yabo mai hawa, saka dan kiɗa ki rawa a gidan ki ba damuwa, ki yar zufa mai yawa har ranki ya ji gamsuwa, shiga dausayin rayuwa ki ga duniya sabuwa, ki ji maganin dimuwa, shauki yana hawawa, ƙauna tana ƙaruwa, ganin yana wanzuwa, komai yana ƙaruwa. Ni ce ta ambato murja sallama yan uwa, ni ce ta ambato murja sallama yan uwa, sai an jima yan uwa.